babana, mahaifina, jinina, wai kai ne ka haife ni kuma ka zo ka aure ni. Lallai haka labarin yake, ba mafarki nake ba, ba fim nake kallo ba, sannan kuma ba littafi nake karantawa ba, a kaina ya faru. Ga ma shaida, ga jininka a jikina, ga ina a fuskana, sannan a jijiyoyina, kuma a mahaifata. Abinda ban sani ba shine laifi na muku tun kafin na zo duniya ko kuwa, ko kuma lokacin da kuke wasa da duniya kai da mama na kuka manta da zafina, kuka manta da ni a lissafin tubalin cin wasan naku ko faduwa. Ka san wani abu baba? Ina da cikin ɗana, ɗanka, jikanka. Zan yi ƙoƙari ya rayu, ya girma, ya san yadda kuka yi amfani da rayuwata da tasa don son zuciyarku, ya san yadda muka biya bashin da kuka ci kuma. Na ban masa hukunci akan abin da kuka aikata. In ya yafe, na yafe. In ya tsine, na tsine. In ya ce mu haɗu a gaban Allah, ni ma haka zan tsaya tare da shi.